bakin labari ta ji anti lasta ne wai na je san lisa ban faso ba ke sai ki zo da karfe goma idan za a yi biki ba ango sai biki hu in kai ka dai garin mu ku saba da ɗan uwa na ki ji da goma wanke godiyar kakan mu shekaran jiya Aisha zuma mi ya ci ji Doni ne nake zama gunjin yar dinga bani da ikon da zan gusa in bar shi So tun da na fito da shirye na kuma ga mota kaga sai mu je in ganshi komai na ka yanzu ya shafe ni tun da dai aure dole ne da kai ba fashi To ai kauyen su babu hanyar mota masu mashin ma sai su in su kwana su hanzi ba su iso ba Fani likita na yace in bari in yawo domin idan na hawo mota na yi ta zarar zango nan gurin yana mun ciwo to yanzu yayi zan aiki nan zuciyata kuma kai kadai take yin kiyo lalle ku kunkulu zai yi bira ban yi tsammanin ludayin miya zai iya kada mai gida ba Bahana ga bakin labari ta ji anti lasta ne wai na je san lisa ban faso ba naushi saboda kin ka da kuka sannan a shekara biyu in na yi tefa ne uku to kin ci arzikin mai maka ni dai in samu je san lisa daura auren nan na amin da zan aure ka dan mata ta da kan ki ki ganni in fada miki ne gaskiya ba za ne aure da damuna